Ayyo mai gida, ayyo mai gida. Mutanen guru ne duk sun zo sun mana dan banzan duka kalli yace da suka fafasa mana jiki ga baki da. Biya da sauran mutane. Zan tafi da ita. Malik, kira motar asibiti da gaggawa. Mu gani. Hello, motar asibiti. Kai Malik, ambulance ta karaso, ku fito da su, ku je ku kai su ga wani shegen da zai tare ku. Zo mana, zo, daki, kada ka. Duk menene haka? Kalle su abin da ka musu. Shankar, lalle bai san ni waye ba. Lalle zan nuna mashi ni waye, zai zo nan zan wulakanta shi a nan gurin. Lalle tabbas sai ya san wa ake kira da Sattar, idan kuma ba haka ba shine kai banza. Kana tunanin dan ka wulakanta yarana shine zaka iya tunkara ta? Kai banza, ka zo nan mana sai mu tantance waye jarumin gaske. Ka zauna a can kana wani kirarin kai jarumi ne, ka san ma me ake kira da jarumta ba. Ka zo nan sai in nuna ma. Ka san ni bane. Da iska, ka zo nan. Ina nan, ina ja.